Sabura albishirinki yau dai an samu wanda zai aure ki. Wane ne? Waye kuwa banda taska? Ai taska ne wanda ya ce zai maleji da ke. Haba Sabura, ke da zaki ce alhamdulillahi tunda an samu wanda zai aure ki? Alhamdulillah rabbil alamin. Yauwa ko kefa ga kuma angon naki taska angon Sabura. Wa zai aure jahila? Haba taska, wa ya ce maka Sabura jahila ce? Malama ce fa. Anya da gaske ne kuwa? Kwarai ma kuwa, bari ku ji. Sabura ba kina sallah ba? So bakwai fa kowace rana. Sau bakwai kuma Sabura. Jama'a Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. ina ma abota kallon fina-finan Indian Hausa kamar yadda kuka sani dai yanzu an daina samun fina-finan Indian Hausa a YouTube ko kuma Bidmet duk an daina samun fina-finan Indian Hausa a nan. sai a ina? Sai a wani group da na gani wato BIP group. A cikin wannan group din da kuke gani a nan ne ake samun duk wasu fina-finan Indian Hausa yanzu. Da man taska ya gaya mu. Yawwa to kin ji ke taska ya gaya miki. Ni kuma bari na gaya wa waɗanda ba su sani ba. Yawwa. In dai kana so ka dinga samun fina-finan Indian Hausa sababbi da kuma tsofaffi. To ka ɗauki wannan namba da kake gani ka yi magana a WhatsApp ka ce kana son shiga group na BIP wato group na fina-finan Indian Hausa. To shike. Ba kyauta ake shiga ba amma kuɗi ne 'yan kalilan da zaran ka biya kuma. Shikenan. Kwarai kuwa shikenan kai ma za ka fara kallon fina-finan Indian Hausa daga kowane kamfani kuma za ka iya saukar da duk fim ɗin da kake so. Da gaske? Kwarai kuwa. To wannan ma mafita ce. In dai ka shiga wannan group ɗin to kowane kamfani ne ya fassara fim za ka samu a ciki yanzu haka. Yakwa. Kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, kai da ma sauransu. Sosai ma kuwa ga misali idan ka shigo cikin wannan group din za ka ga fina-finan Indian Hausa kala-kala a jere wanda kake so shi za ka sauke. Ka gane maganar ka. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya kuma wannan damar ta ku ce. Sosai ma kuwa. Kara manta ga number nan a ɗauka a yi magana a WhatsApp a duk inda kake a kowace ƙasa kake za a sanya ka a cikin group na fina-finan Indian Hausa.